akwai matsala da muke fama da ita ta rashin toilet. So, rashin toilet ɗin nan yana taimakawa wajen a samu kaman ɓarkewar wasu ƴan cututtuka, tunda idan toilet ɗinka ba ingantacce ne ba, to zai zama ana samun offensive odor, wani kaman wari da yake fitowa daga ainihin banɗaki. So, kaga zai ke cutar da feshin. So, wato idan dai muka samu ingantacce zai taimaka mana wajen su kan feshin, idan sun zo irin mata masu ciki wanda ba a tabbatar da ciki ko babu ba, akan ba su abu zai su yi tsari a cikin wannan banɗaki, to kuma banɗakin nan bai inganta yadda ya kamata ba. So, ba a samu privacy ba. So, shi yasa muke da buƙatar a ce an samu ingantacce wanda zai taimaka mana. Akan fencing da muke magana na asibitin namu, muna so a fencing ɗin sa na farko, saboda shi ba muna samun yara sukan zo bayan asibitin da su mana kashi. Sannan na biyu kuma, a cikin amfani da fencing zai mana, zai taimaka wajen security, saboda muna samun yara sukan fasa mana gilasan asibitin mu. Sannan bayan an fasa mana, akan yi mana sata. So, sai kaman muna buƙatar kaman maganin shi ma, ko inda ya kamata a ce an taimake mu, kyanta a ce an samu free drugs, inda mun duk da dai muna samun ACT akan kawo mana shi daga Global Farm. So, amma da za mu samu irin su paracetamol da kaman artemether injection, kamar su MMT, mafi yawancin ta ne masu isa, zai taimake su yadda ya kamata. To, waɗannan suna daga cikin matsalolinmu da muke fama da su a asibitin namu.